Masu saurare Assalamu alaikum da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji. 'Yan ƙasar Colombia da girgizar ƙasa ta shafa sun shafe yinin kwanaki biyu ba su da wurin fakewa yayin da ake ci gaba da gudanar da neman waɗanda baraguzan gini suka danne. Ana sa rai majalisar ministocin Jamus za ta amince da dokar da za ta baiwa hukumomin leƙen asiri na cikin gida da ƙetare sabuwar damar yaƙi da barazanar tsaro. A Najeriya, jam'iyyar APC ta yi martani ga wani yunƙuri na haɗin kan jam'iyyun hamayyar ƙasar don ƙoƙarin kawar da shugaba Tinubu daga mulki a zaben shekara ta 2017 da ke tafe, wato da 2027 da ke tafe. Daɗin abin shine ba wai wasu sabbin mutane ba ne da suka tsoro daga wata duniya. Su ne dai waɗanda aka fafata da su a shekara ta 2023 aka kuma kada su domin an san ƙarfinsu an san kuma rauninsu. A jamhuriyar Nijar kuwa ana wani babban taro na tattauna matsalolin wasu yankuna hudu a Nijar da ke fama da matsalolin tsaro. To ko menene ya fi ci musu tuwo a ƙwarya? Mai babban matsala 'yan ta'adda ne, abun bai ci gaba. Ko gobe ana samun matsaloli tsakanin al'ummomi da kabiloli. Cikin hankalin mutane da yawa duka 'yan ta'addan 'yan kabila kaza ne. Dan ta'adda bai da kabila, kungiya ne. To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan kun sha labaran duniya. Sunana Zulaiha Abubakar. To masu saurare barkanmu da hantsi daga sashen Hausa na BBC. A cikin shirin na wannan lokaci za ku ji. 'Yan kasar Colombia da girgizar ƙasa ta shafa sun shafe yinin kwanaki biyu ba su da wurin fakewa yayin da ake ci gaba da gudanar da neman waɗanda baraguzan gini suka danne. Ana sa ran majalisar ministocin Jamus za ta amince da dokar da za ta baiwa hukumomin leƙen asiri na cikin gida da ƙetare sabuwar damar yaƙi da barazanar tsaro. Ƙungiyoyin kare haƙƙin 'yan adam a Isra'ila sun nemi a taimaka wa wasu iyalai biyu a Falasɗin da 'yan Isra'ila suka tsare a cikin gida a Gabar Yamma da kogin Jordan ta ranar Lahadi. A Najeriya yau ake kammala taron zaman lafiya na ƙungiyar Izala inda mabiya addinai daban-daban suka halarta. A nata ɓangaren gwamnatin Najeriya ta ƙara jaddada muhimmancin haɗin kai. Akwai kungiyoyi addinin Krista misali da suka zo, kowa yana nan wurin, kuma sakon da guda ɗaya ne, ya kamata haɗa kai a samu zaman lafiya domin ci gaban ƙasa da al'ummar Najeriya da kuma duniya baki ɗaya. To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan kun saurari labaran duniya. Kuna tare da Zulaiha Abubakar. Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji jami'an tsaron Isra'ila sun janye daga Nablus da Yahudawa 'yan kama-wuri-zauna suka mamaye, inda wasu iyalai biyu Falasɗinawa suka makale. Wani harin jirgi maras matuki ya fada masallaci a birnin Khartoum na Sudan, yayin da dakarun RSF ke ci gaba da kai hari a sassan kasar. A Najeriya kuwa masana sun fara tsokaci kan matakin gwamnati na amincewa da wani sabon tsarin haraji da nufin farfado da haƙar mai a rijiyoyin da ke tsakiyar teku. Abu ne mai kyau a ce lokaci zuwa lokaci ana mai da hankali wajen ƙara bincike a ƙara samo wasu damammaki, musamman yanzu da aka fi sami ƙwarewa ta fasaha da ana iya samo irin wannan mai da yake cikin teku. Muna ɗauke da ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar ƙungiyoyin yaƙi da sha da fadocin mugan ƙwayoyi na kiran a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin magance matsalar. Ba a kwana biyu inda ba samu a yi kamu ba a litinin. Babu wani bangare da ba a nan ka kama su mutanen okritis abin nan ka bar kurum a ce 'yan sanda a'a kowa da kowa. Za mu je jihar Oshin ɗin Najeriya inda yanayin siyasar jihar ya kai wani mataki mai cike da haɗari ƙasa da sa'o'i 72 a gudanar da zaben gwamna a jihar, amma Aisha Aliyu Jafar za ta fara mana da labaran duniya.
Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji shugaban hukumar lafiya ta duniya ya gargadin cewa cutar Ebola da ake fama da ita a yanzu ka iya fin wadda ta yi mummunar barna shekaru 10 da suka wuce. Yayin da kuma ake fama da matsalar wutar lantarki a Bangladesh, hukumomi sun fito da tsarin rage amfani da ita. A Najeriya kuwa gwamnati na shirin samar da bursalan kiwo domin magance rikicin manoma da makiyaya. To amma kuma wasu shugabannin Fulani na cewa muna da wuraren kiwonmu na asali a tabbatar tukuna su aka fara farfado da su. Kullum in za a yi maka gini a yi maka a filinka, don a wancan karo da gwamnatin tarayya za ta ce za ta yi ruga, kaga kudancin ƙasar nan sun nuna ɗarara da wannan harkar. Yau ce kuma ranar matasa ta duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe domin tattauna matsaloli da ci gaban da suka samu. Kowane hali matasan Najeriya suke ciki a wannan rana? Wato shi kansa tsarin da muke ciki na Najeriya tsari ne wanda kusan baya taimakawa matasa. Matasa masu ilimi, masu tunani, masu baiwa ba sa samun goyon baya ga gwamnati domin su yi wani abu da zai kawo ci gaba. To akwai kuma labarin wasanni amma kafin nan ga Aisha Aliyu Ja'far da labaran duniya. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraro barkanmu da safiya da fatan an wayi gari lafiya. Muhammad Tijani Hassan ke muku marhaba bikum a zangon farko na yaɗa shirye-shiryen DW kai tsaye daga nan birnin Bonn. Waɗanda muke watsa muku a shafukanmu na Facebook da YouTube da manhajar TuneIn har ma da wasu gidajen rediyo abokan hulɗarmu a sassan Afirka. To bayan sha labaran duniya za a shi cewa ƙasashen Turkiyya da Pakistan da kuma Saudiyya sun kulle yarjejeniyar tsaro domin dakile ta'addanci da kuma barazanar yakin Iran ko kuma barazanar da yakin Iran ya haddasa. Sannan albarkacin ranar matasa ta duniya za mu waiwayi kalubalen da ke gaban matasa a Najeriya. Har yau a Najeriya za a ji fashin baki daga masana kan yadda za a raba siyasa da addini a kasar da ta fi kowace yawan al'umma a nahiyar Afirka. A Nijar kwa gwamnatin mulkin sojin kasar ce ta yi wa dokar tsara darajar masarautun gargajiya garan bawul. Idan aka biyo mu za a ji sabbin tanade-tanaden. Akwai kuma ƙarin wasu rahotannin amma da farko ga labaran duniya. DW labarun duniya. Koriya ta Arewa ta harba makami mai linzami a tekun Japan gabanin fara atisayen sojin ƙawancen Amurka da Koriya ta Kudu. Sojojin Amurka sun buɗe wuta kan wani jirgin ruwa da ya yi ƙoƙarin karya takunkumin toshe tashoshin jiragen ruwan Iran. An ceto sama da mutane 100 da ke cikin wani jirgin ruwa da ya kama da wuta a tsibirin Bali na Indonesia. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraro barka da rana daga nan DW Hausa da kuka kamo a dw.com/hausa ko a manhajar TuneIn koma a shafukanmu na Facebook da YouTube ko kuma wasu tashoshin FM a ƙasashen nahiyar Afirka. A shirin namu na yanzu za ku yi cewa yau ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware don matasa. Shin kome masu jini a jikan suka fi bukata a ƙasashe masu tasowa? Idan aka jawo matasa suka fahimci menene gina ƙasa, mecece rayuwa, menene sanin ciwon kai, menene gina kanka, to ina tunanin cikin kashi 100, kashi 80 na matsalolin ƙasa yana iya raguwa. Idan muka je Najeriya ana taron koli kan albarkatun man fetur a Afirka. Shin ko me yasa har yanzu 'yan ƙasar ba su gani ba a ƙasa? Abin daga shugabanci ne, ba wai daga maganan samun kuɗin ba ne ko kuma wani abu. Don kuɗi yana samuwa, ana samu, alhamdulillah. Za mu je Zambia don jin faɗi tashin da 'yan adawa ke yi wajen haɗa kansu gabanin zaben da ke tafe. Salihu Adamu Usman shine sunana. Barin haɗa ku da Khadija Ahmad Rufai mai labaran duniya a yau tukuna. DW labarun duniya.
Iran ta musanta yarjejeniyar tsawaita tsagaita buɗe wuta da Amurka. Afirka ta kudu na neman wasu ƙasashen Afirka su biya ta kuɗin mayar da bakin haure gida. Mutane sun yi da fifi a Sifaniya domin kallon husufin rana. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraro Salihu Adamu Usman ne ke muku barka da maraice daga nan sashin Hausa na DW. Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa da DW Hausa Facebook da tashar mu ta YouTube da ma wasu tashoshin FM a wasu kasashen nahiyar Afirka. A shirin namu na yanzu za ku cewa tsofaffin shugabannin Najeriya biyu sun buƙaci a sake fasalci demokradiyyar ƙasar. Ko yaya 'yan adawa ke kallon kalaman nasu? Mu mutum miliyan 200 da wani abu in muka ce ba mu yadda ba akwai abin da za su iya yi babu idan suka yi ai za a zo zaɓe mai fatali da su mu zaɓi wani shi ma in ya zo bai kwatanta ba mu kore shi. Matasan Afirka sun gargaɗi 'yan uwansu kan da zaune tsaye a yayin da duniya ke bikin ranar matasa. Babu yadda za a yi mutum wanda yake da ilimi ya san abin da yake yi zai yadda a zuwa bashi wani ɗan ƙaramin 'yan canji ya je na kashe 'yan uwansa yaransa da sauransu. A nan Jamus kuwa fari ne ke barazana ga tattalin arzikin ƙasar, za mu ji ƙarin bayani. Amma kafin duk waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin ga Khadija Ahmad Rufai da labaran duniya. DW Labarun duniya. Amurka ta yi ikirarin karɓe cikakken iko da mashigin Hormuz. Mutane 7 sun mutu bayan zabtarewar ƙasa a Indiya. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗin annobar Ebola na iya zama annoba mafi muni a tarihi sakamakon kisan da take yi a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Karfe 7 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi wanda ya zo daidai kenan da karfe 6 agogon TV da na gane sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 22. Abdullahi Isa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanan labaran duniya na wannan safiya. Cibiyar kula da cutuka da rigakafi ta ƙasa wato NCDC a Najeriya ta fitar da wasu alƙaluma da ke ƙara nuna ta yadda cutar nan ta zazzabin lasa ke ƙara kamari a ƙasar, yayin da a jamhuriyar Nijar matasa a ƙarƙashin wannan ƙungiya da aka sani da Sahel Forum suka gudanar da wani taro a birnin Yamai. Muna ɗauke da labaran wasanni. Sai ku gyara zama ga kuma labaran yadda muka sami sun. Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi wanda ya zo daidai kenan da karfe 7 agogon TU da na gane sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 22. Abdullahi Isa. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. A Najeriya kungiyar Izala da haɗin kan majalisar koli kan harkar musulunci ta duniya da ke Saudiya wato La Ligue Islamic ta gudanar da wani taronta a Abuja birnin tarayya, yayin da a jamhuriyar demokradiyyar Congo yanzu haka gamayyar kungiyoyin fararen hula ne ke ci gaba da yi wa shugaban kasar Felix Tshisekedi hannunsa mai sanda. Hukumi a Sudan kuma sun sanar da mutuwar akalla mutane 60 tare da jikatar wasu. Muna dauke da labaran wasanni. Sai ku gyara zama ga kuma labaran yadda karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, karfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana. Shamsiya Haruna. Mai sauraro, barkanmu da wannan yammaci da fatan an wani lafiya. A cikin labaran za a ji cewa hukumar ilimin bai daya ta Najeriya UBEC ta koka kan jinkirin gwamnonin kasar wajen karbar makudan kudaden da gwamnati ta ware domin inganta bangaren ilimi. Rundunar 'yan tawayen RSF a Sudan ta sanar da mamaye garin Kaisan akan iyakar lardin Blue Nile da ke kusa da Sudan ta kudu. Rahoton ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ya gano yadda mabambantan har-haren kasar ya kashe fararen hula sama da 150 tare da raunata wasu sama da 200 a kasar Yemen.
To madalla yanzu kuma ga cikakkun labaran. Jama'a masu sauraron mu Assalamu alaikum. Abdulrazak Yahuza Jere ne ke muku barka da warhaka. Kuna tare da sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin a halin yanzu. Sai a kasance tare da mu domin jin shirye-shiryenmu, inda za mu fara da muku labaru. Sannan daga bisani da daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu farin jini su biyo baya. Yanzu ga labarun, da farko ga kanunsu. Ƙasar Sin ta mayar da martani kan kalaman Amurka game da batun tsaron ƙasar ta Sin. Sin za ta ƙara ƙarfafa kare muhallin halittu don inganta tsarin rayuwar mabambantan halittu nan da zuwa shekara ta 2030. A can Najeriya za ku ji cewa wasu 'yan sanda da fararen hula sun rasu sakamakon musayar wuta a jihar Kebbi. Kuna tare ne da tashar CRI